بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الهدى نبي رحمة نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين أيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا مسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. muna yi wa Allah godiya, sarki mai kowa mai komai ya sake dawowa da mu a wannan rana mai albarka na Laraba 7 ga watan June 2017, 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da 1438. muna cikin karatun littafin Allah mai girma Al-Qur'ani, muna cikin suratul Isra'i. A jiya mun tuke a cikin fadin Allah madaukakin sarki da yake fadin cewa idan muka je jiya inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira, cewa ubangijinka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito rizka, shi ke yalwata arziki liman ya sha'u ga wanda shi Allah madaukakin sarki ya so, waya kadar kuma ya kuntata ma wanda yake so. Innahu, cewa shi ubangiji ka sani, kana bi ibadihi dangane da sha'anin bayinsa khabiran, masanin boyayyen sha'anin su ne, zai ba su labarin abin da suka aikata ranar tashin kiyama daki da daki. Basiran, mai ganin kuma abin da suka aikata ne. Wannan aya ajiye mai magana a kansa a takaitaccen lokaci. Insha Allah na ji abin da muka faɗa ciki kiya fi kifaya. Allah mai sarki ya amfani mu da abin da muka ji. Wannan shi ne bangare na farko a cikin ومن أراد الآخرة وسعى سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. wanda duka ya ce lahira yake so, matakin farko shi ne a gaishe da sifofin nan da muka karanta tun daga latin jami'a Allah ne ilanen ahad, kai kokari ka kiyaye shirka, sannan ka bauta wa ubangiji ko ka dawo buka Allah ta hudu illa iya, sannan iyaye a kyautata musu matukan kyautatawa, ko hasatar lokacin da suka sufa daya daga cikinsu ko su biyun duka kaka faɗi kalmar ɓaci rai, balle ma babban maganin da zai razana su. Kullum ka zama mai faɗin zance lattausa tattausa na girmamawa zuwa gare su. Kada ka nuna kaskancinka a gare su, kana saukar da fuka-fukanka kasa don nuna jin kai, sa'an nan ka yi musu addu'a, ka roƙi ubangiji ya saka musu irin abin da suka yi maka na reno lokacin da kake yaro karami. Allah ya shigo da wannan kalma a cikin waɗannan nasiha iftiradiyya, cewa ubangijin ku ya san abin da ke cikin zukatanku. Idan kuna nufin gyara sai kuka yi kuskure, to idan kun tuba innahu kana lil awwabina ghafura. Allah mai yawan gafara ne ga bayi masu yawan komawa gare shi suna tuba. Sannan ya ce atizal qurba haqqahu, ka ba dangi makusanta haƙƙinsu, sannan miskinai, sannan kuma abna'us sabili, mutanen da suke tafiya guzurinsu ya yanke a hanya. Sannan ubangiji ya shigo cikin hani, la tubazzir tabzira, kada ka yi barna. Mutukan ka ce lahira kake so, duk abin da sunan shi barna ko min kankantar shi ka kiyaye shi, domin innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Wanka ana ce da shi ta'alilul hukum, an hana ka barna. Abin da yasa aka hana ka barna mabarnata
uwa ne na shaidan. Allah madauki sarki ya daure su tare da shaidanai, su kuwa shaidanai sun butulce wa ubangiji. To ka ce lahira kake so kuwa, wanda ya butulce da ubangiji ya kamata ka nisace shi. Kun lura? Sannan wani ma idan na hawa tiga a rahmatin rabbika tarjuha, idan ka kau da kai ga barin wayansu mutanen da suka zo neman taimako a wurinka, in ba zaɓin kurba ko miskinai ko abna'u sabi, saboda rashin abin da za ka ba su, to kullum kaulan mai sura, ka faɗi musu magana mai sauki, kaulan sahalan wanda za ka ɗanata musu rai. Wahasatan lokacin da kake kaunin samun wani alheri daga ubangiji, sai ka yi musu kyakkyawan alkawari cewa idan Allah ya kawo insha Allah zan tuna da ku yi hakuri. Sannan ubangiji ya komo da sabon hani, kada ka zama marowaci, ka kama hannunka kure har ka nade da wuya kamar wanda aka sa maka kwami. Sannan kuma kar ka sake hannu ka sake duka baki daya, ya zama da abin da kake bayarwa duka ya zo ya tafi gobe ka zo ka zama abin zargi. Mun lura ko kamar yadda ayat suratul furqan kuma ya ishara a kai. Sannan ubangiji ya ce idan mutum ya yi haka ya zudda duk abin da aka bashi a hannu, zai waye gari yana abin zargi a cikin danginsa, shi kansa kuma zai waye gari a cikin sanadin da na sani akan abin da ya aikata. Ubangijinka shi ke yada arziki, ya wasar, ya mika, ya yalwata zuwa ga bayinsa wanda shi ya dama, ya kuma kuntata ma wani. Shi sa idan ka shiga cikin wayan da Allah ya ba arziki, wayancan da aka kuntata musu daga Allah yake. Ka gode wa Allah da ya zaɓe ka ya ba ka, ya sa kai ke bayarwa, bai mai da kai talakan da shi yake zuwa yake roƙo ba. Don ba abin da ya kai zo da ruwan fuskar mutum kamar ya zama marowaci, wanda ya tashi shi ya mika hannu sannan a bashi, ba abin da ya kai shi tashin hankali. Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ya san halin bayansa, kuma shi zai ba su labarin abin da suke aikatawa, kuma yana sani da su. A takaice idan mutum ya ce na son lahira, waɗannan nasihohi ya kamata ya kula da su, ya aikata su. Sannan wannan ababa su ne at-tahalli bil fada'il kenan. Mutum ya sifatu da sifofi na ayyuka ta kwarai. Yanzu za mu shiga cikin ayoyin tahalli bil raza'ili. Mutum ya rabu da dukkan ababa waɗanda suke miyagu. Shi sa kamin ka zama masoyin Allah da gaskiya, sai ka sifatu da kyawawa, ka rabu da miyagu, sai tajalli ya zo daga Allah madawwacin sarki. Na gaya muku wannan karatu kashi guda uku ne, martaba guda uku, kowane martaba guda yana da zango uku. Amma kashi ta karshe abinda ake bukata wurinka at-tahalli bil fada'ili wa at-tahalli bil raza'ili, sai tajalli ya zo daga Allah. Tajalli daga Allah yake, ba wani abu bane. Ubangiji madawwacin sarki shi ne wanda zai sharhanta zuciyarka, ya nuna maka hakikanin gaskiyan yadda sha'ani shi yake. Tauhidinka ya zama sansa, sha'aninka ya koma zuwa ga Allah, lamarinka kuma ya zama abu mai sauki. Allah kuma sai ya goye maka lamarin duniya ya zama sauki a hannunka, sai yadda ka juya shi. Lahira kuma an zo ko da manya. To wannan sha'ani yana da muhimmanci kwarai da ya kamata a kula. Wannan sura ce da take gyara halayen dan adam, wanda ya ce lahira yake so. Bisa in lahira kake so ga sifofi masu son lahira, amma idan ba ka sifatu da waɗannan sifofi, to ne haka abin da kake gaya wa kanka akwai gyara ciki. Allah ya ji tausayin mu. To Allah na so karanta maganganun wannan malami sosai a jiya, kamar yadda na muku alkawari dangane da abin da ya dauki na cikin wannan fikiru. Alhaji hal na je ne a guje, kuma yau idon ganin shi ya saura gida. Wannan an riga an wuce shi. Plus nawa ne naka? Ka huta. Bari jarraba in ga. kamar gidan jiya ba gidan jiya ba
a yana da girma yanzu na use 2.5 ne yau da ana 1.0 yanzu na use 2.5 ne ko ga kamar 1.5 amma iya hal bar a jaraba ne aka aje a haka cikin abin da muka iya muka gani malam ya ce fikirul aya awil ahkam fahimtar ayoyin da muka karanta tun daga la taj'alna allahi ilahan ahad ko kuma hukunce-hukuncen daga ciki ya ce yuf'amu mimma dhukira anna al-ayati turshidu ila ahkamin taliya ya ce daga cikin abin da muka karanta waɗannan ayoyi suna shiryarwa zuwa ga waɗannan hukunci التوحيد أساس الإيمان cewa tauhidi kadaita Allah da bauta shine foundation shine tushen uwar imani in mutum ya ce shi mu'mini ne da gaskiya to duk abin da ya shafi nauyin shirka babban tsakiyar da lasuwar duk jimlita ta kowane irin rayuwa malam ya ce wa shirku ra'asul kufri wa dalal hada Allah da wani abu a cikin bauta shine kan kafirci da kuma bata wanda dukkan zai bauta ma wani abu tare da Allah na gaya muku shirkul anwa wani shi gunkin yake bauta bai san komai ba shi gunkin shine Allah a wurinsa wani yana bautan gunkin ne don ya kai shi a wurin Allah wani kuma yana bautan Allah amma kuma yana da wani gunki kuma da yake tarayya da ita waɗannan duka sunansu shirku wanda idan mutum ya mutu a cikinsu ba zai fita ba a ranar tashin kiyama kwana biyu kamar abin ya gudu iska ya shige ga kuma sai ya komo to ya za a yi wurin aikin namu kuma akwai iska kuma muna kan mashin ne ko haka shi sa baka da choice Allah da ya ji tausayin nan malam ya ce sa'an nan al'isanu ila alwalidaini fardun lazimun wajibun mutum ya kyautata wa iyayensa farilla ne da ubangiji ya lazimta shi a kansa ya kuma wajabta shi wato su iyaye ba kakkasa ba musu ake cewa ba kyautata musu dole ne ka lura wanda aka ce ka kyautata mishi idan baka kyautata ba kurum ka yi laifi sai sa idan ka bata mishi wannan ka cross don jazo magana ya yi wani sannan ma da ya ce wa kar amara Allah subhanahu wa ta'ala bi ibadatihi wa tauhidihi Allah madauki sarki ya ba da umarni a bauta mishi a kuma kadaita shi da bauta wa ja'ala al-birra al-walidaini makrunan bizalika sannan ya hada biyayyen iyaye kuma hade da bauta wa Allah madauki sarki yace kama karana shukurahuma bi shukrihi kamar yadda ubangiji ya hana a gode wa iyaye da a gode masa fa qala ta'ala a wannan ayar da muka karanta ya wuce Allah ya ce wa kadara muka Allah ta gudu illa iya wa bil walidain ihsana a wurin godiya kuma ya ce anashkura li wa li walidayka ilayya al-masir ka gode mani ubangiji da na halice ka sannan ka gode mai iyayenka da suka zama sababin rayuwanka a duniya amma gare ni zaka komo ranar tashin kiyama malam ya ce magana na uku من البر بالوالدين والإحسان إليهما الله يتعرض بسبهما ولا لحقوقهما yana daga cikin biyayya ga iyaye kan mutum ya kuskura ya faɗi kalma na zagi zuwa gare su ko ya taba haƙƙinsu ya ce fa inna zalika min al-kaba'ir bila khilaf mutum ya zagi iyayensa ko ya keci haƙƙinsu yana daga cikin manya-manyan laifi wanda babu sabani wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa yana daga babban laifi mutum ya zagi iyayen shi har wani tambaye shi ya za ka zagi iyayenka sai ce idan ka zagi uwar wani ko uwar wani ya zagi uwarka ko ya zagi uwarka to kai ka zage su ji annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce na hudu hukukul walidaini shine hakkokin iyaye, mukhalifatuhuma fi a'radihima ja'izatul lahuma, saba musu a cikin ababen da yake zai kau da kai ya halatta, kama annal birra lahuma muwafiqatuhuma ala a'radihima, kamar yadda biyayya gare su ya zamo dacewa da su a cikin abin da suke so, bi ma'ana saba musu cikin abin da suke so wannan abu yana daga cikin haƙƙinsu da aka hana. Ka dace da abin da suke so yana daga cikin wajibcin da aka ce maka ka yi. Fatacibu ta'atuma fil mubayil ma'ruf ghayra ma'asiya, ya zama wajibi mutum ya yi biyayya ga iyayensa cikin ababen da shari'a ya halatta banda abin da ya zama sabo. Wala tajibu ta'atuhuma fil ma'asiya, amma biyayya gare su baya halatta a cikin sabon Allah. Yace rawar Tirmidhi an Ibn Umar, Abdullahi ibn Umar, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi gare shi, kala ya ce kanat ta'ati imra'atun uhibbuha, a karkashi na akwai wata mace da nake matukan sonta, wa kana abi yakrahuha, amma babana baya kaunta, yana kinta. Fa amarani an utallikaha fa abaitu, sai ya bani umarni cewa in sake ta, sai na ki. Fa zakartu zalika lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai na gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga mace ga wallahi mata ta ce, kuma wallahi ya rasulullahi ina matukan sonta, babana kuma bai sonta, kuma yanzu ya ce in sake ta. Faƙala sai ya ce ya Abdullahi ibn Umar tallik imra'ataka, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ya kai Abdullahi ibn Umar, to ka saki matan nan naka, ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ka gani dacewa da su cikin abin da suke so. Ka lura a cikin wannan magana abin da za mu iya amfani a ciki shine, na gaya muku idan iyayen mutum arna ne suka ce giya suke ya sabo, ya je ya sabo, in alade ne da sai ya yanka ya fi da ya gyara ya ba su. Ka lura sake mace ba ta maka komi ba daidai ba ne, amma baban ka bai zonta, tun da ya baka umarni kayi ne saboda bai shafi cikin hukukun lahi ba. Amma in banka ta ce shi ka ci alade, wannan ba za ka ci ba, saboda kai ka ci wannan wani sabo ne na siya yi wani ya harasa maka. Kun lura da kyau, in ta ce shi ka sha wannan ba za ka sha ba, in ta ce shi ka je hoton koki wannan ba za ka yi ba. Wannan shi ne abin da nake so a tunasar da ku. Sannan na biyar, malam ya ce la yaqtassu bi birril walidaini bi an yakuna muslimaini, bai kebanci cewa a yi mai iyaye biyayya wai shi dai in sun zama musulmai kawai ba, bal yajibu birrahuma walau kana kafiraini, ya zama wajibi a yi musu biyayya ko da kafirai ne. Wa yusilu ilaihima idza kana lahuma ahad, kuma zai kyautata mu'amalar shi da su, wa hasatan idan suna zaune da shi a garin musulmin da yake akwai alkawalin zaman lafiya da su. Me yasa aka kayyade haka? Yana yiwa iyayenka kafirai ne kuma suna yaki da kai, to wannan lokaci biyayya gare su ta yanke, saboda fadan da suke da kai don kara musu karfi ne akan musulunci, to shi kuwa musulunci ya fi uban kowa. Kun lura da kyau? Ya ce fadin Allah madaukakin sarki da ya ce la yanhaqullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah baya hana ku akan yin nagarta zuwa ga waɗanda ba su yake ku a cikin addini ba. Shi zama idan suna yakin ku a cikin addini ko da iyaye ne ba za ku yi biyayya gare su ba, in dai masu yakin ku ne. Magana ya wadiya. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda yake lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum, akan ku yi musu nagarta wa tuqsitu ilayhim, kuma ku yi musu adalci a suratul Mumtahina. Malam ya ce wa fi sahihil Buhari an Asma, an karbo hadisi daga a cikin sahihil Buhari daga Asma'u
qalat tace amma kace an shiga ce asma'a kan rako mai saboda asma'u la yansarifu an hurufun jarri ne ba za ka ce asma'i ba kan rako an asma'a saboda an ce jama'a amma yanzu na magana da sunan ta Hausa nake yi shi sa asma'u qalat ita ce ta ce yanzu na ajiye an gefe ko gane magana yake ba saboda malumar Facebook sun yawa edition ya yawa saboda ai kokarin nuna abin da kake fari ba ka kanka tare je mutum je yanke maganar ka wani wai ya aika wannan kurum ya abin da ya sa Allah ne ya ji tausayi ma wannan abu da suke yi wallahi ba abin da zai kawo mana shi alheri ranar tashin kiyama kuma nan duniya wanda wata rana bi bayan ka yi ga gaskiyanka to sai ga duk abin da aka faɗa dunkulewa zai yi wurgi da shi ka lura ko na samu audio wani yaro kan wani dandali kwanaki baya ya ce wani bai taba jin magana na ban ba da muka gamu Belfield Germany ya ce bai taba jin magana na ban ba wani kan nan dandalin su an fafari ya ma ya ma barka ta yi gamban mu Germany na wurin ya sake hankali shi ce da abokin ma malami ya faɗi gaskiya ko ina ya fito ka karbi wani ya sata kan dandalin ya komi ne ya kuma ya kira suna Allah ne ya ji tausayi ita asma'u kanat tace kalimat ummi wa hiya mushrika fi ahli quraish uwata ta zo a lokacin da akwai zaman yarjejeniyar zaman lafiya da qurayshawa amma mushrika ne yayin da suka yi ainihin yarjejeniyar zaman lafiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo a Madina ma'a abiha tare da ubangijinta fastaftaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam sai na yi tambaya a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam fa qultu nace kalimat ummi wa hiya raqiba afa asiruha ga uwata ta zo kuma tana mushrika amma tana kwadan yi mata wani alheri ya rasulullahi duk da kasancewar ta mushrika ya yi mata wani abin alheri annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am sili ummiki wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki sada zumuncin ki da uwarki tun da ta duk da shirkin da take ciki ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam ya ce min al-ihsani ila abawayni wal birri bihima idza lam yata'ayyan al-jihad Allah yujahidi al-waladu illa bi iznihima yana daga cikin kyautatawa da biyayya ga iyaye idan jihadi bai zama dole kanka sai kati ba akwai wani jihadi in ya taso kanka dole ne akwai lokacin da ba neman izinin iyaye an shigo muku gari da yaki fa wannan wani bai neman izinin kowa zai defendi ne wani jihadin na nan ya zama dole kanka annabi na tare ya ponti ka ko hakimin musulmi ya ponti ka ko tafiyan nan da za a yi akwai wata aikin da in ba kai ba wanda zai sayar maimakon ka mun lura to waɗannan ta ayyana ta aika ya zama dole kanka lokacin izinin iyaye bai zama abin da za a waiwaya ba amma idan ba wannan ba za ka shiga cikin cika taron sojojin musulmi to wannan kan bai yiwuwa ka yi sai da izinin iyaye mun lura ko ya ce rawar muslim an abdullahi ibn umar an abdullahi ibn amri qala ya ce imam muslim ya rawaito hadisi daga abdullahi ibn amri ya ce جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنه في الجهاد والمتون يدعو النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا لمن إذني cewa zai fita jihadi tare da banzo Allah فقال sai annabi ya ce ahayyun walidaka shin iyayenka guda biyu suna da rai qala na'am sai ya ce فقال sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa fihi ma fajahid ka je wurin su ka yi jihadi duk wani lalar da kake nema a wurin jihadi ka je ka yi musu biyayya Allah zai baka fiye da wannan ya ce ammal walidani lil mushrikani fa kana sauri yaqulu la yagzuwa illa bi iznihima ya ce amma idan iyayen mutum mushrikai ne imamu sauri ya ce ko da mushrikai ne ba za ka yi jihadi ba sai dai da izinin su sai in sun baka hanya وكان الشافعي إمام الشافعي وشيء له أن يغزو بغير إذنهما لأن دام يتفي جهادي كولا بعد إذن سبا شيء خلافة إذن إياه ينبع ونبع ba musulmai ba
imamu sauri yana ganin sai da izinin su saboda itirakin hadisi, shi kuwa imamu shafi'i yana ganin kamar in dai ba musulmi ba ne to ba shi da izinin su ba. Na bakwai mana ya ce min tamamin birrin walidai ne silatu ahadu biddihima, yana daga cikin cikon biyayya ga iyaye shine sadar da ya ahadu biddihima masoyan iyayenka a lokacin da suke da rai. Ya ce ba fi sahihi muslim an umar an karɓo hadisi daga a cikin sahihi muslim an abdullahi ibn umar kala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yace naji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min abarril birri silatul rajuli ahadu wuddi abihi, yana daga cikin biyayyan nagarta wa iyaye shine mutum ya sadar da zumunci zuwa ga masoyan ubansa ba da an godiya bayan sun koma ga Allah. Fakad zakara hadisu abi usaid sa'idi al-badri, ya kawo wannan hadisi kuma wanda imamu abi sa'id sa'idi al-badri ya rawaito irin wannan lafazi daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito irin wannan hadisi daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na takwas malam yace hunaka rikabatun khassa min Allah ta'ala ala mu'amalati abawaihi, yace akwai wata dako ta musamman daga Allah madaukakin sarki da yake yi wa da akan mu'amalarsa da iyaye, da kaulihi ta'ala da fadin Allah madaukakin sarki yace rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Allah shine masanin abin da ke kulle a cikin zukatanku, ay min al-iktikadatir rahmati bihima wal hanuhu alaihima, shine idan zuciyar ta kulla tausayinsu da jin kai zuwa gare su Allah madaukakin sarki ya sani, aw min gairi zalika min al-hukuk, ko kuma kai ne kuma bayan wannan na daga hakkoki, aw man ja'ala zahiran birrahuma ri'a'an, Allah ya sani wanda yana bin iyaye ne zahirin abin don dai mutane su ce ai wane mai biyayya, duka Allah madaukakin sarki ya sani. Illa malamai sun ce aiki guda biyu ko uku ba koriya a ciki, ko da ya kai Allah ya baka daga, ko da ya da kai Allah ya baka daga. Suka ce daga cikin waɗannan ayyuka shine biyayyan iyaye, ko da mutum yana yi shari'a ne Allah madaukakin sarki yana ba da daga. Daga ciki zuwa jana'izar musulmi, na kaluwar ko wani ne ya mutu musulmi, ka tashi ka je wurin jana'izarsa, ka je don shi ko don Allah ko don dangin shi, ko da don mai kaje, shi kuma akwai lada a ciki. Na ukun kuma ramar da ko akwai tilas yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati sawa'an a cikin kowane hali. An iya kuma annabi salati ne to malam ya tuna wai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati, shi kuma Allah madaukakin sarki yana ba da lada a kai. Na tara malam ya ce wa kama amara Allah bil ihsani ila al walidaini wa mura'ati haqqihima amara aidan bi silati rahimi. Allah madaukakin sarki kamar yadda ya ba da umarni da a kyautata wa iyaye da kuma a kula da haƙƙoƙinsu, ya yi kuma umarni da sada zumunci, wa bi tasadduqi ala al miskin wa ibn sabil, da yin sadaka akan miskinai da kuma mutumin da ke tafiya dukiyarsa ya yanke mishi a hanya. Malam ya ce na goma, yuharrimul islamu tabzir, Allah madaukakin sarki a cikin addinin musulunci ya haramta barna wa tabziru kama kala shafi'i radiyallahu anhu. Abin da ake cewa barna kamar yadda Imam Shafi'i ya ce shine infaqul mali fi ghairi haqqihi, mutum ya kashe kudinsa ba inda ya kamata ba. Wala tabzira fi amalin hayri, amma aiki idan ya zama na alheri ne babu barna a ciki ko da nawa ka kashe, in zai ta yi hanyar aikin alheri ne. Ya ce wa hada qaulul jamhur, wannan shine fadin jamhurul ulama. Wa qala malikun, imamu malik ko yace at-tabziru abin da ke cewa barna
huwa akhadhul mali min haqqihi wa wad'ihi fi ghairi haqqihi, shine mutum ya karbi dukiyar da ya deserve a bashi amma ya spend kudin inda bai kamata ya spend ba. Wannan shi ake ce ma barna, ya ce Imam Malik ya ce fi ghairi haqqihi wa huwa al-israfu, wannan shine barna. wa huwa haramun, ya ce haramun ne a musulunci da kaurihi ta'ala innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, fadin Allah da ya ce mabarnata yan uwa ne na shaitan. Ai annahum fi hukumihi, cewa mabarnata da shaidanu hanyar su iri guda. Izil mubazzir sa'in fi ifsadi kashayatin, saboda mabarnaci yana tafiya ne cikin barna kamar yadda shaidanai aiki su ne su je su yi barna, to haka kuma mutumin da ke kashe dukiyar shi inda bai kamata ba, ka lura ko to shi ma hanya ne ya doki na barna. Malam yake 11 man anfaka malahu fi sha'awati zahidan ala qadri al-haja, wanda ya kashe dukiyarsa a cikin ababen da ransa yake so fiye da bukatar shi. Yana yi magana ne guda extra, a shi malam na bin ba shi malam ga ka gani ko Allahumma inna nas'aluka shifa'a. Malam ya ce wa aradahu bi zalika lin nafadi fa huwa al-mubazzir, wanda ya bijirar da wannan abu zuwa dukiyarsa ma ya kare ya zama al-mubazziri. Ina ga wanda bai da kudin ma rigan kuma ya karbi extra ne kawai, alhali kuma yana da wayansu har ya karbi bashi. Allah zai kiyaye. Ya ce wa man anfaka dirhaman fi haramin fa huwa mubazzir, wanda ya kashe dirhami guda ɗaya tak a cikin aikin haramun, mai shi sunan shi mabarnaci, ya shiga cikin ikhwana shayatin wa kana shaitanu li rabbih kafura. Malam ya ce wa man anfaka riba malihi fi sha'awatihi ma'al muhafazati ala ra'sil mali fa laysa bi mubazzir, amma mutumin da yake da kan dukiyar original arzikin da kansu, wannan kan ya kare su, amma da riba ya zo sai ya kashe shi cikin wani abin da ran shi yake sha'awa, wannan kan ba a kiran shi al-mubazziri. Amma wanda ya taba ainihin kan dukiyan rasul mali ya je kashe cikin sha'anin sha'awa bisa kan bukata, to wannan shi ne al-mubazziri. Allah ya kiyaye. Na 12 ma da ya ce al'adabur rafi, shi ne kyakkyawan ladabi wanda yake mafi daukaka zuwa ga zawil kurba, dangi makusanta, bilutfin, a yi musu bisa kan tausayi. Shi ne raddun mai da zawil kurba, dangi makusanta, bilutfin, ka mai da musu magana cikin tausan hanshi. Wa wa'adihim wa'adan jamila, kuma ka yi musu kyakkyawan alkawari lokacin da suka zo nema babu, ka maida musu reply da sauki, sannan kai musu kyakkyawan alkawari bisilati inda yusri, da cewa idan Allah ya yassare za ka sadar da wannan zumunci, shine za ka biya bukatunsu da suka nema a wurinka. Wal iktizari ilaihim, sa'annan kuma ka kawo hanzari zuwa gare su, ka ba su hakuri, ka ce musu wata yayi nisa, salarin bai shiga ba tukuna, ku dai ku yi hakuri. Ka lura bima huwa maqbulun, daga cikin abin da in an gaya ma mutum shi ma zai accept. Ka lura wa fihi tatyibul khatir, wanda a cikinsa kuma akwai kwantar da hankali cikin hanzarin da za ka gaya mai, amma kaka ba shi hanzarin da kai da kanka ka san is not acceptable. Akwai wani reason da za ka ba mutum kai da kanka ka san wanga maganar ga ka dai gaya mai da shi ma dai zai fita ba da ya yarda da kai ba. Allah ne ya kiyaye. To ka gaya alkawarin ki ke shi da kasar gaskiya ne. Idan ka faɗi gaskiya wallahi magana ya kare. Zai karba insha Allah ta'ala. Malam ya ce wala ya'ridu ash-shasi anhum iradan mustahil, kada mutum ya kauda musu kai irin kauda kai na neman walakanta su. Wa huwa fi halil gina wal qudra, a lokacin da yake cikin wadata yake da iko, sun kuma nemi abin da suke nema, ya kuma kauda musu kai ya ki ba su kuma don neman walakanta su, wannan abu haramun ne. Fa yahribahum haqqahum, halbashin ya haramta musu haƙƙin nan nasu, li qawlihi ta'ala, saboda farin Allah da yace wa in ma turidanna anhum ibtiga rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura.
ai in a'aradta ya Muhammad an itahim lidayk yadin, idan kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kawo da kai saboda kunci da ka samu na rashin abin da za ka ba su, fa a asirin kaula to ka faɗi musu magana mai kyau, wabsutil uzra sannan kuma ka bayyana musu hanzarinka, wad'u lahum bisi'atir rizq kuma kai musu addu'a su ma Allah ya yalwata musu, wa qul ka ce idza wajadtu fa'altu wa akramtu, ku dai ku yi hakuri in na samu in Allah ya yarda zan ba ku kuma zan karamta ku da shi. فإن ذلك فلن ونن أيكي يعمل في ميسرة نفسه أملا مواساتي إذن ونن زنشي ينا ديديني da irin wanda kuma ya bayar ka lura ko saboda ka gaya mishi magana na kwanciyar hankali. sa'annan malam ya ce na 13 al-infaqu fil islam huwa at-tawassut wal i'tidal, kashe kuɗi a cikin addinin musulunci shine ka bi saka kuma ka daidaita sha'ani, kar ka bayar duka, min gairi bukhulin wala israf, kar ka zama marwaci kuma kar ka zama mabarnaci, wala tad'ijil munfiki iyalahu fil mustaqbal, kuma kar ka kashe duka kuma ka bar da iyalinka kuma a cikin kunci nan gaba. aw Allah ya buka man ya'ti ba da zalika la shay'a lahu, ko kuma ka ba da modern abin da ya kamata ka ba wanda gobe wani ya zo shi ba zai samu komai ba. yace fa innal israfa wal itlaf al mal bi ghayri haqqin yuqibu al musarrifu fil hasarati, saboda barna ko ruwa a cikin dukiya ba ta inda ya kamata ba yana afkar da mabarnaci a cikin da na sani wannan damaci kare ne ko ya fassara alhasara da nadama wal malamati da kuma zarge wallawnu har wa yau da kuma zarge allazi yulamu ala itlafi malihi aw yalumuhu man la yutiyahu, wa'anda yake za a rika zarginsa akan wasar da dukiyarsa da yayi ko kuma wanda bai ba ba su zo su zarge shi. malai yace na 14 inna allaha a'lama bi masalihi ibadihi wa bi ahwalihi, Allah madaukakin sarki a alamu shine masani bi masalihi ibadihi da halayen bayansa abinda zai gyara sha'aninsu da kuma halayensu. fa yarzuqu man yasha'u, sai ya azurta wanda ya so, wa yamna'u man yasha'u, ya hana wanda ya so, ala wafqil hikmati wal maslaha, gurgudun hikima gurgudun maslahan al'umma. Allah sai ya ba wani da yawa ya kuma kuntata ba wani. a takaice dai wannan shine abin da malam ya doko a cikin fikirin abin da muka karanta tun daga za ta ji alma'allahi ilahan ahar. Allah madauki sarki ya ce fawana mu wa taqula maluman wa nabu mahsura, wa taqula maluman la taj'al ma'allahi ilahan ahar fa taqula maluman mahzulan, sannan wa kadara buka Allah ta budu illa iyahu wa bil walidaini ihsana. yau ayoyin gaba za mu shiga cikin zantuttuka ce ta hani. Zantuttukan hani shine abinda za mu shi yau. Allah ya ce mana je gaba. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. سبحانه وتعالى يقول ولا تقتلوا أولادكم kada ku kashe ‘ya'yanku hashiyata don tsoron imlakin talauci. Nahanu mu su Allah madaukakin sarki narzuquhum mu ne waɗanda suke azurta su, wa iyyakum mu ne kuma masu azurta ku. Inna qatlahum ku sani cewa kashe ‘ya'ya kana khita'an ya kasance wani irin babban laifi kabiran wanda yake mai girma. Maluma sun ja numfashi a cikin wannan aya. Wannan hani malamai sun ambaci asbabun nuzul da yawa
daga ciki a takaice shine larabawa na da al'ada idan sun haifi 'ya'ya mata sukan tona rami su bisa saboda gani suke 'ya'yan mata renonsu akwai wahala. Na biyu, bayan sun girma aurar da su problem. Na uku, ko da ka aurar da ita ko tana gidanka idan rigima ta taso ta yaki banda ta yi kuka ba abin da za ta yi. Sai sa ganin wannan shi su ganin kifin su ma wani abu ne na waste of time a ganin su sun bata lokaci ne kuro. Saboda haka idan mutum an haifi mishi in mace ne abin da yake yi ne kawai shine ya kashe ta, ya je tona rami ya bisa ta. Wannan ya faru a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqur'ani ya sauka yana cewa wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Allah madaukakin sarki yana gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka tuna lokacin da aka tsaya gaban Allah a ranar tashin kiyama. Ubangiji madaukakin sarki zai tambayi ɗan jijjira karama cewa laifin mai ta yi aka kashe ta. Wannan lokaci idan ta kai abinda zai faru da shi ne da na sani da tashi hankali Allah ya kiyaye. Wayansu suna kashe 'ya'yansu ba ma mata ba maza, amma sababi shine tsoron abin da za su ciyar da yara. Sai sha idan an haife shi sai ya gama da shi gaba daya. Kwana biyu matan ta don samu lafiya a hakura a ci gaba da rayuwa, da a kyale shi tun yanzu yana cikin sananin bukata abinda za a ta samuwa ana kula da shi, gara su kwantar da shi magana ya kare. Allah madaukaki sarki ya zo da wannan aya ya zo ya nuna mana wanda duka yi ce yana son lahira ga wayansu miyagun aiki ya kamata ya yi wa rabu ya rabu da su. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaki. A cikin suratul an'am Allah madaukakin sarki cewa ya qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Sai ce wala taqtulu auladakum min imlakin nahnu narzuqukum wa iyyahum. A wannan wuri wala taqtulu auladakum khashyata imlakin nahnu narzuquhum wa iyyahum. Can la taqtulu auladakum min imlakin, kada ku kashe ‘ya'yanku don talaucin da kuke ciki yanzu. Kun lura? A wurin sai Allah madaukakin sarki ya ce mu ke ba ku arziki, su kuma tun da mun kawo su duniya ku za mu ba su. To amma na wannan sura la taqtulu auladakum khashyata imlaki, yanzu ba talakan bane amma yana tsoron talaucin kai yanzu. Wancan min imlakin don talaucin da suke ciki. Shi sa idan sun haifi yara sai su kashe. Allah ya ce kar ku kashe, mu ke azurta kuma yanzu tun da su ma sun zo mun ba su nasu. Kun lura? Amma wannan yanzu shi ba talaka bane amma dai yana jin tsoron kar talaucin ta zo. To saboda shi Allah madaukakin sarki a nan ga yace la taqtulu auladakum khashyata imlaki. To a nan ga tun da kai kana jin tsoron talaucin kar ta zo ne, sai ubangiji ya fara da cewa nanu narzuquhum wa iyyakum. Su muke azurta su ƴaƴan kuma muke ba ku. Kun lura da difference? Wancan don kana cikin talauci muke baka, sai sa ko ka haifu ka kashe. Ka lura mu za mu ba su. Aka fara kiran muke ba ku ubanni tuku da ƴaƴa. Amma wannan bai shi ba shi cikin talauci amma dai yana economic. Ina haifu da yawa yawa zai ciyar da su, yanzu school fees ya yi tsada. Ka lura ko ba haka ba? Ba haka muke bari ba? Yanzu school fees ya yi tsada. Ina haifu da yawa ba zai ciyar da su. In aka yi kaza wa zai kaza, in kaza yi kaza wa zai kaza. Allah madaukakin sarki a wani sai ce mu za ku ciyar da su kayan sannan mu ba ku. Sai sa arzikin su ba kusan ya riga ya ku. Nanu narzuquhum wa iyyakum, mu ke azurta su mu azurta ku. Sannan kashe 'ya'ya babban kuskure ne. Imam Faridin Razi
ya ja nufashi a cikin wannan aya sosai, ya yi maganganu masu kayatarwa. Haka kuma imam sheikh tantawi shehul azhar Allah madaukaki sarki ya saka mishi da alheri, ya rasu ya koma ga Allah kwanaki bayan nan. Ai kusa mai jin labarin shi, Allah ya je Madina, ya je Riyadh ko ya je karbi award na Islamic award da aka ba shi best man of the year daga airport da zai bar Riyadh ya komo abin ga Egypt airport. Allah ya karbi shi, wallahi airport Allah ya karbi shi. Saudi Arabia gwamnati ya roki a yi hakuri a bari ya bisa shi Saudi, kana koma shi. Egyptian gwamnati ta ce shi dai a kawo shi. Aka ce malamai suka ce wannan na maganar danginsa ne, abinda danginsa suka faɗa. Ka lura da kyau, idan dangin sun yadda a kawo shi Masar to a kawo shi, in sun ce a bisa shi Saudi, shi sa magana yana komawa zuwa ga wani, yana komawa zuwa ga dangi. Wannan kuma yasa zan gaya muku masu try divide and rule, wai in ka mutu kana mawabi ya sha bar mawabiyawa, ka mutu kana kaza, ƙarya ake yi. In ka mutu kai musulmi na musulmi ne, wanda ke da ikon gawon ka su ne danginka. Jama'a kun ji da kyau, wannan shine addini annabi Muhammad. Cikin hakkin musulmi wa iza mata fattabi'u, kana ji annabi musulmi an ce hakkin musulmi alal muslimi guda nawa ne? 60. Daga ciki annabi ce in musulmi ya mutu kai wani abu kada ka gawar shi, su ake da right kan gawonka danginka, ba ra'ayinka ba cikin wani ra'ayi kake ba. Al'umma annabi Muhammad, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye irin waɗannan sha'ani na divide and rule, saboda shi mutum ya kirkiri doka. Wai ma amana ne, wai in ka mutu kana kaza a bar bayan kaza, wai wannan amana ne. Don Allah, don amana ne in baka sani baka shiru, shi ne amana. Na sai Allah, wallahi amana ne in baka sani ba ka bari, kan ka yi magana, wannan ne amana. Nan gaba za ka zo, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. A wani hadisi za ka ce mini wani ya mutu shi kaza ne a bar maka, kana da dalili? Littafin Allah ko sunna annabi Muhammadu, kana da dalili? Allah al'umma annabi. Sometimes wai su maganganu ba na so ina yin su, amma ina ganin kamar kuma ya kuma zama tilas a farkar da musulmi. Kar a kyale ku cikin irin wanga abin ganga, irin gauga da irin wayan gashiriri ta da shirki. Shi ke nan mu ma ga muna malam da malum da mai sunan malam, kowa ya sa aljabba, shi ke nan kowa ya zama malami. Har mutum ya zo kawai don yana son ya bace ka kawai sai ya bata abin nan. La wallahi, suna addinin ku Islam, sunan ku musulmi. Annabi musulunci ya sani, musulmi ya rayu, musulmi ya mutu, ku rayu musulmi, ku mutu musulmi. Idan kun yi sabanin ra'ayi, kowa ya rika ra'ayinsa, amma duk hukunci in ya faru sai abi nassi, abi dalili. Kowa ya ajiye ra'ayinsa da son zuciyarsa ya zo ya bi dalili. Menene dalilin littafin Allah, menene sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi yanzu mun karanta ra'ayin Shafi'i ya ce haka, Imam Sauri ya ce haka, ba ra'ayi suka faɗa ba, to shi kenan magana ya kare, kowa ya rika ajiye ra'ayin shi abi dalili. Shi Jautawi da aka ga tambayi iyalinsa, sai suka ce sun yadda a bisa shi Saudi, amma da sharadin Madina. Inda sun Saudi gwamnati ya yadda. Shi kenan sai yadda, sai ta da shi yanzu aka bisa shi a Bakiya. Yanzu aka yana nan a bisa a Bakiya. Ya ja nufashi a cikin wannan aya sosai na wala taqtulu awladakum khashyata imlakin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah madaukakin sarki haka Imam Farid Razihi a takaice ya maluma sun ja magana sosai. Kadin sauro ko da yaushe kuma shi na karanta tafsirin Munir yanzu ita na jan muna lokaci fiye da kima, ko da yake karatu kenan ya kamata a hakura a yi ta da kyau, in ya zo a ci ta da kyau. Watakila Allah ya ji tausayin mu samu mu kuma mu aikata shi da kyau. Imam Farid Razihi a cikin wannan ayoyi ya ce fadin Allah madaukakin sarki da ya ce kada ku kashe 'ya'yanku. Domin kashe 'ya'ya na farko rusa al'umma ne. Idan kowa da ya haifu ya kashe, to idan ubanni suka mutuwa kuma za su saura duniya. Duniyan bai kare ba,
sawa'an mazan ake kashewa ko matan, ko da me kake, inda mata zalla aka gama aka kashe to shi kenan mazan sun tashi ba wani abu. In kuma ba mata ya za su yi, za su haihu ba za su haihu ba, ko za su haihu haka, ko da an ce su ya wuri duniya yanzu na shiriri ta banza da shirkin da suke faɗi za su haihu. Shi mutumin abin gangan ya sunan garin nan da ke damun ingila din nan, tsohon nan da ke mulki zimbabwe ta haka masa mishi wai ya halatta wai yana neman obama ya zo shi da shi su fara tukuna. Ba gaskiya ba ne, in abu mai kyau ne ba, kai kana da mata amma kai kana sa wayansu miyagun ra'ayi wanda miyagun shugabanni sun ki su sa hannu, kai ne farkon wanda zai zo, farkon baki kuma farkon wanda ya abin nan. Allah dai ji tausayi mu kawai. La taqtulu auladakum khashyata imlakin, kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Inna qatlahum, kashe su kana fita'an kabira, zunubi ne wanda yake mai girma. Yace kashe yara yana daga cikin ababa da Allah madaukakin sarki ya sa mai mu'uni da ukuba mai sanani domin rusa al'umma ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, in ka kashe su don talaucin da kake ciki ko don tsoron talaucin da ke zuwa, rashin yarda da ikon Allah da kaddararsa, cewa Allah madaukakin sarki shi ke azurta wanda yake so, amma kai ka yadda ka kashe mutum wai gudun kar ya zo ci arziki. Na uku, idan ka kashe mai shi tuhuman Allah ne madaukakin sarki, ka tuhumi Allah madaukakin sarki cewa ubangiji bai san responsibility shi ba. Shi ya yi bayi, ya halice su, ya kawo su duniya, amma duk da haka mai ke faruwa bai iya azurta su, bai iya ciyar da su, saboda me? Na uku, ka isa mugu marowaci wanda zai kashe dan shi wani saboda kai samu da shi cikin abinci. Saboda abincin da kake ci, yaron ka yana ya zo ci wani, to ka kai matuka a cikin rowa. Rowan ka ya kai rowa ta karshe, har ka kashe wani, kuma dan da ka haifa ba komai ba, wai kawai maganan da yake damun ka a cikin zuciya shine wani abu, shine me ake cewa ne, me zai ci tare da kai. Allah madaukakin sarki ya hana waɗannan ababa. Sai mu komo zuwa ga cikin alfazin nan, wala taqtulu, kada ku kashe. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaki, nahnu narzuquhum wa iyyakum, inna qatlahum kana fithan kabira. Kalmar khashiya shine tsoro wanda ke kulle a cikin zuciya. Audu yau abin da yana damuna, yana dauke hankali na. Yana off and off. I don't know exactly what is the reason why. Shi sa wanda ke kalla yanzu su hakura. In Allah ya kai mu gida wanda ke kan night nan ga mun samu su kalla sun duba shi later. Idan suna jina domin yana dauke hankali na. Kalmar hashiya shine jin tsoro, abin da ke shiga a cikin zuciya. Yana yiwa ka ji tsoron mutum, yana yiwa ka ji tsoron dabba, yana yiwa ka ji tsoron kowane irin nauyi abu. Mutum ya ce bai tsoron komai shi Allah duba shi da kyau tukuna. Jama'a, mutum ya ce maka shi bai tsoron komai sai Allah, wallahi duba shi da kyau tukuna. Yanzu haka ce ga maciji kaga ya fi kowa salle ta kasar. Jama'a gaskiya da kowa gaskiya bane. Ce ga maciji kaga ya fi kowa salle. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد خشية. ألم ترى إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله. لو حكي مجانا بسحبان النبي محمد. Su suka nemi jihadi kuma da aka wajabta jihadi suna jin tsoron mutane kamar yadda suke jin tsoron Allah. Shi sa ana jin tsoron mutane, kana ji da kyau, tabi'a ne na bashariya na dan adam. Na zo bambanta muku inda bai kamata ka ji tsoron kowa ba shi Allah. Kullu antum tamlikuna hadaina rahmat rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq.
gaya musu ya kai annabi Muhammad, ashe da kuke rike da taskan arziki na Ubangiji da ku rike ku yi rowa da shi don tsoron wai kakkudin ta zo ta kare. To amma dangane da Allah, khashiya na Allah madaukakin sarki wanda idan ya zauna a cikin zuciyar bayi daram to su sha'anin su daban ne. Innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushrikun. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. خشية إذا يزمن الله مدوكي sarki in ya shiga a cikin zuciyar bawa a gaskiya ko ka ce ga maciji bai tashi, wallahi ko ka ce ga zaki bai tashi, in ma ya ganta kuna gudu lokacin shi tashi. Wannan ya faru practice a wurin maluma mun gani a cikin littattafai da muka karanta na hikaya cewa an yi wani bawan Allah waliyi cikin waliyan Allah yana da almajirin na kokarin practice aikin malam. Kowane malam ke yi shi ma yana jarrabawa, ko mai malam ke yi sai malam ya ga kamar bari in jarraba wannan almajiri na wani gani ya kai ko kuwa dodon bango ne. Shi malam ya fita da almajiri suka je kasuwan bayi inda ake sai da kuyangu ana tafiya. Malam ya zo ya iske yaran kuwa in an kawo su sun fara nono akan daura musu zari kirji ne a lokacin saboda kowa ya zo duba abin da ya mishi. Da malam ya kai wurin sai ya kama guda yana tattaba kuma tunta yana masha Allah tabarakallahu ahsanul halikin. Shi ba almajirin sai ya je shi ma yana masha Allah tabarakallahu ahsanul halikin. Malam ya wuce ya je gaba. Da ya shiga cikin kasuwan dabbobi har da masu sai da macizai manya-manya. Malam ya zo ga wata babban kasa sai ya dubiya hannun shi yana masha Allah tabarakallahu ahsanul halikin. Sai ga almajiri na jin baya sai kai munafiki. Ya ce zo ka taba ai wannan ya fi wancan laushi. Kai munafiki ba gaskiya kake yi ba, ba malin kake kwaikwayo ba. Allah da aka shafi kuma tun kuyan gane wannan kayi tabarakallahu ahsanul halikin ka haddace, ana shafan bayan maciji kana gudu. Bawa cikin bayan Allah wani cikin auliya wallahi ya shahara da sunan shi ya yadu a cikin al'umma. An aka samu wayansu mutane suka tashi malamai daga inda suka kawo mishi ziyara, suka zo suka iske dare yayi malam ya musu masauki, aka yi sallar magaruba aka yi sallar lisha tare da su, malam ya musu masauki. Da suka tashi sai suka ji karatun malam irin wanda ba su zato ba, don sunan shi da ya shahara cikin hankali suna so su zo suna ji innal ladzina min hashiya ba su expect wallahi za su je ba. Suka ga karatun malam a cikin sallah, ko wannan yadda ma yake karatu ma cikin sallah babu tajwidi babu qalqala babu kuma ake malam ga yadda ma ake shi ma wai tilawan shi kawai da suka ji na magaruba da isha suka yi tafira game da wannan sha'ani nashi suka kaskantar da lamarin shi. To a kogi ake wanka bayan gari ne, mutane na da yawa. Da gari ya waye sai suka je bayan gari su yi wanka kafin malam ya zo yi musu shiri. Sun je suna cikin kogin ana wanka sai ga zaki tana yawo zuwa sai ta sai a bakin kogi. Ai sai suka saurara cikin yawa. Malam na zaman shi Allah madawakin sarki ya mishi izina cewa bakin shi nan ga halin da suke ciki, ya taso bau ya zo iski zargi na sai wurin tana bata ba tana kallon su suna kallon juna cikin ruwa. Ta yi ma zaki baki na nan daga yau sai yau ban so ku kara ganin bukatar kenan yi gaba. Shi kenan zaki ta juya ta gudu. Suka fito jikin suna da karkata ya ɗauki rigunan su ce ku sa kayan ku, ya ce kun gani kun gyara harshen ku, muka gyara zuciyarmu, kuna tsoron zaki na tsoro. Kwarai idan hashiya na Allah madaukakin sarki ya zauna a cikin zuciyar bawa ta gaske, wallahi
bai tsoron komai kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi alkawari. To amma da'awa shine problem. Tabarakallahu asalin harkina na kuyanga kuma tunta amma dai maciji dai wannan kana jin baya shiriri ta da shirki kenan. Allah dai ji tausayi ko kalmar hashiya iblaq shine talauci wanda imma ana cikinta yanzu ko ana tsoron zuwan ta gaba. nanu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kashe yaya kana khit'an lugan khit'an a wannan wuri shine kuskure a fassarar wayansu malamai, babban laifi aikin da gangan a fassarar wayansu malamai, amma kasancewar shi aikin da gangan ya fi dacewa da siyakin aya. Allah madaukakin sarki ya ambace shi a wurare alkur'ani yana nufin laifi da gangan. wadkhulu babu sujjadan wa qulu khitta, Allah ya ce daga firlakum khatayakum, za mu yafe muku manya-manyan zunubanku. inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akra'tana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. mutanen fir'auna da suka yi imani da annabi Musa ya nemi ya hallaka su, suka ce muka mu yi imani da ubangijinmu don ya yafe muna laifinmu. a lokacin su ne su masu sihiri ne, sihiri kuma babban laifi ne ka lura, amma sun ambace shi hatayana. magana yayi waniya masha Allah. Allah madaukaki sarki a wani wuri yana cewa wa qala allazina kafaru tabi'u sabilana wa linahmil hatayakum wa ma hum bihamilina min hatayahum min shay'in. kafurai suna gaya wa mutane cewa ku bi mu ku rabu da annabi Muhammad, mun je lahira dukkan laifin ku mun aza ya so ku a ku je aljanna. na abin da yake faɗi gaskiya ne. Allah ya ce rabu da su, ba su nasu ma ba za su doki ba, balle su doki na wani. ka gani alhata nan ga duka ana magana kan wani abu babban laifi ba, don bai yiwa ya ce wannan bai hata ya ku mun aza kuskuren da kuka yi, bai yiwa. sai zai zama laifin da kuka yi bisa kan ganganci shine alhata a wannan wuri. idan ya zo a wani lokaci in za a yi mishi bai fi'ili rubayi akan ce akhta'a. rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhta'ana, a lokacin sai zama kuskure wanda muka yi bisa kan kuskure. na kuskuren fi'ilin sa rubayi ne, amma wanda yake na da gangan fi'ilin shi sulasi ne. khata'a ya yi laifi da gangan, a khata'a ya yi bisa kan kuskure. magana ya yi wadiya la yukallifu Allahu nafsan kenan ko illa wusaha laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhta'na, ba aw khata'na ba. sai sa innahu kana khit'an, laifi ne kabiran wanda yake mai girma kwarai da gaske. amma idan ya zo da isharar kuskure wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an, ka gane ko sai dai a bisa kan kuskure. shi ma khata'an Allah ya ambata, amma wannan khata'a a wuri yana nufin mai kuskure, amma nan ga khita'an yana nufin wani abu babban laifi. ko su malamai suka ce a'a ana iya bambanta su ne wurin fassarar wasalin kawai, khita'an da khata'an. to amma wannan la yastaqim saboda ayar da muka karanta wa qala allazina kafaru attabi'u sabilana wal na'mil khatayakum. kaji da fataha suka ce a halwa yau yana dauke da khata'an da khita'an ne, amma idan zai zama jam'i sai ya doki fataha duka baki daya. wannan duka ka'idodi ne na lugha. Allah madaukakin sarki shine masani a cikin abinda muke fada. wallahi min hatayakum a wannan yace innahu kana khita'an kabira. ayin gaba Allah yace wala taqrabu az-zina إنه كان فاحشة وساء سبيلا. أبو الناصر Allah madaukakin sarki ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. innahu, ku sani cewa ita aikin zina kana fahishatan
ta kasance mummunan aiki ne, wasa'a sabila kuma ta zama mummunan hanya. Kalmar sa'a sabila a nan ga sabilan ga mansubun ala tamyiz ne, wasa'a sabiluhu sabila. Hanyar afkawa cikin zina hanya ce wanda yake ta kai matuka a cikin muni. Shi ne abin da Allah madawaki sarki yake ishara a cikin wannan aya. Kun ji maganar da muke yi, shi ne mutum ya doki karar man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha. Wanda yace lahira yake so bai samu lahira sai yayi mata aiki. Cikin aikin ke kenan muka karanta bangare guda, daga cikin bangare na biyu wanda zaka bari Allah madaukakin sarki ya kiyaye ka ya zama da lalle kana aikin lahira shine kashe 'ya'yanka gudun talauci, ka kiyaye wannan abu. Na biyu ababen da za ka kiyaye babba shine zina. Zina al'ummar annabi Muhammad mugun abu ne, babban laifi ne, sananin shi ya wuce hankalin masu hankali. Mutanen da suka halatta zinan nan, ko da yake na je da sauri da ina da magana bisa kan la taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Imamu Faruddin Razihi kamin zo cikin maganar zina kar in kauce, ya ce wannan aya la taqtulu auladakum farko an yi ba ƴaƴa wasiya bisa kan ubanni. Ka lura nan ga la taqtulu auladakum daga babanni ne akan ƴaƴa. Ka lura da kyau hal a ciki na samu sunan Abraham. Abraham dai da bala shayu lokacin da ya sa mai suna Abraham na yi mamakin sunan nan, inda kuna tunawa na yi mamakin sunan nan. Na ce almajiri kana sa Abraham, albirru shi ne nagarta, gaga ne ko ya zama baru mai nagarta, amma al'abraham jam'i ne na barda da birru birnin jam'i shi zama Abraham. In ji Imamu Faruddin Razihi, wai mutanen da ake shi da su Abraham su ne wayanda suka yi biyayya ga 'ya'yansu, suka yi biyayya ga iyayensu sai suka zama al'abrar, sun ba da 'ya'ya haƙƙi, suka ba iyayensu haƙƙi, sai suka zama nagartattu tsakanin biyu. Ya ce cikin wannan aya ishara ce, abin da ya dauke hankali na kwarai sosai, ishara ce zuwa ga nasihan ubanni akan 'ya'yansu su kula da haƙƙoƙinsu. Sannan in ji Dr. Muhammad Ratib Annabulusi ya ce la taqtulu auladakum, kada ku kashe 'ya'yanku, ba shi ka yanka shi ba shi ka bisa shi da rai ba, ka haife shi ba ka ba shi renon musulunci ba ka gama kashe shi. Ya ce ai ba mutuwan da ya kai wannan, yaron ka ya girma babu tarbiyya ta musulunci babu imani, ai ba mutuwan ba hallakar da ya kai wannan. Ga maganar da ya fi zafi, ya ce duk musulmin da ke zamne a kasan arna, idan zuciyarsa na gaya masa yana yiwuwa 'ya'yan da 'ya'yan shi za su haifa ba za su yi musulunci ba, to zaman shi cikin garin haramun ne don ya kashe su. Ba wanda kai kafin ba, wanda ka haifi wanda su za su haifa. In kana zaton waɗannan ba za su yi musulunci ba, to ka sauran ɗan ga haramun ne. Jama'a, me zai garanti ma 'ya'yanka sun kama musulunci balle wanda su za su haifi? Kusa abin da zai garanti su? Kusa abin da zai garanti su? 'Ya'yan su zama na gari sosai har su san muhimmancin addinin nan, su kuma su yi wani abu su samu nasu. Bai yiwuwa kuna zaune ba ku da santa, kuna zaune ba ku da community da za su reni 'ya'yan musulmi, kuna zaune ba ku mallakan komai, sai dai nan ga da nan ga kowa son zuciyar shi da ra'ayin shi, kowa abin da ya ga dama, kowa
har ina al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za mu saura da irin wannan sha'ani? Don Allah dare bai yi ba, gari bai waye ba, ba ku ga kamar lokaci ya kai ba, ba ku ga kamar ya kamata a kiyaye wannan ba. Musulmi ku falka, duk mutumin da yake doubt cewa ya yi jikan shi wata rana bai sallah ba, zaman shi turai haramu ne. Kana doubt ba ka yi shiwo ba, doubt. To yaran da ka haifi fa, balle wanda su za su haifi. Amma me ka gina musu wanda za su rika abin su tashi su ga kamar shi ne wurin sallah? Me ka gina musu wanda za su rike abin ya zama shi ne wurin ibada? Me ka gina musu wannan abu zai zama musu shi ne musulunci? Ku tambi kanku, shekaran mu nawa da muka zo garin nan, jama'an da su communities da suka zo bayan mu kusan dukkan su yau suna mallakar santansu, sai wurin mu kadai kullum saboda abu guda. Kuna ji addinin ga ba an aife ka ciki kake yi Allah zai duba ka ba. No, ka accept kaman ibada ne, shi ne mai kyau. Ko iyayenka suka sa ka ciki sun bari ba ka bari, lokacin Allah zai duba. Kuma ba a yin ta da jahilci, shaida sani. Duk lokacin da jahilai za su jagoranci addini, rushewa zai yi. Gaskiya kenan, ya kamata a gaya muku gaskiya. Bai yiwuwa a doki abu a danka hannu abba, mutumin da ka ba shi lore da zai spark ya yi mu ka tambaye shi ya ka koyi lore, ya ce yau nake so mu try, don Allah ka shiga. فأين تذهبون؟ نقول إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. inda kuke tafiyan nan ba hanya mai kyau ba ne, gaskiya za mu gaya muku, inda kuke tafiyan nan ba hanya mai kyau ba ne. Ku dauki matakin sakewa, wallahi ku dauki mataki, ku sake direction nan. Ba haka ba akwai hasari. Abin da nake da shi zan gaya muku kenan. Kowa da ke cikin community ga Allah ya hold shi responsible ranar tashin kiyama. Bari ganin baka da matana, bari ganin baka da ayana, ƴaƴan kowane musulmi ayanka ne. Responsibility ka ne ka shiga cikin community musulmi. Ni kananan maganganu su yasa ban shiga cikin su, ai da ka faɗi wannan ma ai kananan magana kai. Faɗin wannan ba kananan magana ba ne? Zo a zamna da kai a gyara kananan maganar nan, zo kai ka saki kananan magana. Zo in an zamna mutane za su fara kananan magana, kai tambaya hadisi ka zama nan da malam ya ce me yake nufi, baka sake darakci nan ba. Tambaya maganar alwala, tambaya maganar sallah, tambaya wani hukunci da dama ka sani, tambaya don wanda bai sani bai kawo, baka sake darakci ba. Amma kusan gaskiya ruwa vice, ruwa kulli in ya stay nan ga ya biya, shi sa nan ya rushe ya yi mai. Shi sa ya kamata ya bi kowane possibility, ya hau nan a sauka nan a zagaya nan a juya nan a kai a kawo, ya biya mawa bukata. Allah Allah al'umma annabi Muhammad. Wallahi muna yi muku kashe ni ba don komi ba, domin ya kamata mu gaya muku lokaci ya yi da za ku sake, ku bari idon ku ya yi ja. Yau yan Bangladesh da kuka zo garin ga wallahi gida ya ne. Yau masallatai a Antwerp ga guda nawa suke mallakan shi,
yan Pakistan, yan Bosnia, yanwa. Sakaran jiya yaran ginin da suka je suka yi taron fi sabilillahi za su tara kudi su masallaci. Da nan suka zo yake gaya mu da rana one day na. One day. Yaran gini one day 20,000 euro. Don Allah gini ya fi garin ku ne, amma dai kun fi su imani ko? Ai kun fi su imani, ba haka za ka gan su ba, yan gini yan sara yawa yan menene su yan musulmai kaza, ba haka za ka faɗi ba? Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah adili sarki ne da ya ce wa iyayen su kula da hakki ‘ya'yansu kamar yadda ya ce a yasu kula da haƙƙin ‘ya'yansu. Ina jin na daga ta haka kai ka hakura gobe da wala ta karbu zina kan nan. Allah ya kai mu gobe zai zama matashiyar karatu nan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا الصلاة والصيام وأشرنا في زمرة خير الأنام اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين طيبين طاهرين لله رب العالمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير اللهم أنت بهوائجنا عليم وعلى قضائها قدير واقض هوائجنا يا عليم يا قدير يا ميسر كل أسير يسر أمورنا وحقق رجاءنا ولا تهيب فيك رجاءنا وافتح لنا أبواب رحمتك واغفر لنا في الآخرة والأولى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نعوذ بك من شر الأشرار وكيد الكائدين ومكر الماكرين اللهم من أراد بنا بسوء فاشغله في نفسه واجعل كيده في تدميره اللهم مزقهم كل ممزق ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا فرزقك تشكرك الله يفاسق masu shi Allah sa albarka wanda ta ba su da aure Allah ya sani wanda ke da aure Allah ya zama da su lafiya wanda ba su da yaya Allah ya ba su masu yayan Allah ya sa albarka bukatun na alheri Allah ya biya abinda muke nema na ubangiji mu rayu imani mu mutu da imani mu tashi cikin mu'minai Allah ya sa da mu da iyayenmu a cikin fadan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ke da rai Allah ya kiyaye su Allah ya kara musu lafiya wanda ke gidan gaskiya Allah ya ji kansu ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. wa ke cikin gari da zai free ya register card na malam card na sun bura ko shi ba register ba kuma muna da credit ciki da muka samu da yawa laika da Abdullah shi ke kusa da su ai sai na baka passport na ko